da ke amince da ni, sauti na da ke nake so na ki dan rike, ki juyo da ke nake ki mun lamuni. Me za ka ce da ni sauraron ka zan yi ne, akan so ka dai sani akwai lamuni. Zancen ki na rike akan san ki ban sake, shauƙin san ki ni nake ki yarje da ni. Batuna kana aminta, soyayyar ka ba ka santa, ni ce ta ka kar ka manta, ina yin ka ne, ina son ka kar ka manta. Ina so ki zam da nagarta, Kai ma ka sani na zarta cikin zamani. takun ki kwai kasaita, Zancen ka yin kafurta, yan mata ba dukkin zarta a dan zamani. a yau na yi dace na samun masoyi, ni ce ta kana aminta ka zauna da ni. Auren mu in an daura, Ke ce za ki yo jagora, ka ɗauke ni hasken zara hasken zamani. Hannuna ka ɗan riƙe, ina son ki zan rike, amanar ki zan rike. amince da ni. Musa waƙar ka ta farko kenan mai taken zube. Gaskiya ne, wannan ta ce waƙar da na fara yi a cikin fage na soyayya. Masha Allah. Me kake so ka isar, ko wani sako kake so ka isar a wannan waƙa taka mai taken zube? To wannan waƙar kusan ta shafi duk mutumin da yake a faɗin duniya, in dai mutum ne shi, to wannan waƙar ta shafe shi. Sai waƙa ce na ya tsaya na yi ta da tunani akan wace waƙa ce ya kamata ta hau kan kowa. Sai na fara tunanin ya zai kamata in yi, sai na ɗauko na waƙar ta zama waƙa zube. Akan kowa ko kuma wanda ya jibanci harkar soyayya? Ai indai Allah ya yi bawa ɗan adam ne shi, ai ina tunanin dai da wahala a samu wanda baya soyayya. Ko da dai aure wanda ake wa aure na irin na da wanda ba a soyayya ne daga baya, to amma ne daga baya soyayya tana iya zuwa ta shiga, tunda ba irin zamanin mu bane wanda in aka ma abu baka so kake bijirewa. Naira suke samun biyayya, wanda in aka musu abu aka musu zaɓi, to ko ba su daga baya za su amince da shi. To ita abin da sana ƙirƙiri wannan waka, sai da waka ce wanda nake fara ta da cewar a saurare ne, saurara da ke nake, kamar lokacin da duk namiji lokacin da ya haɗa budurwa ko gidansu ya zo ko akan hanya ya ganta ya so ta saurare shi, yakan fara zuwa ya fara tuntuɓa mata cewar ga dalilansu da Allah ta tsaya ta saurare shi, ya zo da kaza. Kuma gidansu ka je ka same ta kofa gidansu ka kira ta, abin da ka fara ga mata kenan gabatar da kai. Da Allah ni ne musu wani na ganki a guri kaza, ko kuma a kawai kun zo unguwanmu ko kaza, da haka naje ina son ki. To ita kuma nan sai na kirkire ta kamar tana tafiya ne, sai ka ganta. To macen da take tafiya ka ganta kana son ta, ba lalle ne wata yan garin bacci, ko kuma ka san ina ka same ta gobe ba. Kasancewar ka ganta ka kyale ta ta tafi, kamar shi ake cewa zurfin ciki ne. Duk da dai ba al'adar malama Bahaushe bace ta idan ka budurwa ka tare ta akan hanya, to amma wani yakan zama dole ne sai ka yi gwada yin hakan. Sai daga lokacin da ka samu dama ta baka dama ka koma gidansu kuma ka dinga zuwa zance. To nayi wannan wakar ne kamar masu haduwa da mace, ba san inda su same ta ba. Shine ya fara mace saurara da ke nake, sako na ki dan rike, har na baiti biyu tana wajen amin aji bata kula ni ba. Daga ba sai ce to me zaka ce da ni, irin a fasacen nan tana tafiya ina binta, me zaka ce da ni. To akan wannan ne wakar, duk wanda ya fahimci ya waka take da ma'anar waka zai fahimci da wannan dan karamin misalin da zai gane inda wakar ta dosa. Na yi ta ne kawai kamar kun haɗa budurwa a duk inda ya kasance, ko kofa gidansu ne ko akan hanya ne, za ka fara mata nuna mata ta kake son ta, kuma ka gaya mata dalilanka, har da take cewa matuna kana aminta. So kaga ta amince da abin da nake gaya mata kenan. Wa Allah daɗin baki na mata, wa Allah gaskiya na gaya mata, to amma dai ta ce ta aminta. To kamar yadda dukkan masoyi ko ya fara da suka wannan, wata ma budurwa ma aka kofa gidansu sai kai zuwa ya kai biyar ma ba ta saka ma fuska ba. Shi daga baya sannan kuma in ta fahimci inda ka dosa ta amince da kai. Wata kuma an ka same sauƙin kai a zuwa ɗaya ma an ta ga ko ne so ɗinka ko wani abu naka
yayi mata ya ga lokaci ɗaya ma ta karɓe ka. Musa, mu koma baya idan muka kalli wannan waka taka a matsayinta na farko ko a matsayinka na farko wacce kai ta a matsayin wakar soyayya, masana'antar ka takaita na iya waƙoƙin siyasa da soyayya ko kana ɗana yabo da sauran waƙoƙi makamantansu? To gaskiya ne kowane mawaƙi da irin baiwa da Allah ya mishi. In ka kalli masana'antar mu gaba ɗaya za ga wani a waƙar siyasa kawai Allah ya mai baiwa. In dai a na ɓangaren ne to duk wanda ya ji ɓangaren siyasa da kai sai shi bai wasu anan take. Wani kuma ka same shi a ɓangaren waƙar yabo Allah ya mishi wannan baiwar. Wani kuma a ɓangaren waƙar biki kawai Allah, wani kuma a soyayya, wani a kowa da ɓangaren. To gaskiya ba wai alfahari ko yaban kai ba, kowace waƙa na yi. Kuma gaskiya kowace na mutane masu ji sun ci na yi kokari saboda ina yin kowace waƙa. Ina yin waƙar soyayya, ina yin waƙar siyasa, ina yin ta yabo kanta, kuma ina yin waƙar suna ko ta biki. Kuma alhamdulillah duk da ban yi wasu waƙoƙi da yawa na suna biki ba, amma dai alhamdulillah wa'anda na yi wa na ba sun yi min godiya kuma abin da ake nema an samu. Amma duka waƙoƙin insha Allahu ina yi. To ya batun kiɗa ko tace sauti? Gaskiya duk ba wanda nake ko ɗaya. Kiɗa yi mun ake kawo wanda na gaya maka a baya shi wannan abokin